Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A wannan lokaci mai albarka za mu kawo kashi na uku akan yadda zaka gina website naka na kanka, kamar yadda wannan channel mai albarka wato Kimiyya da Fasaha TV ta saba kawo muku a koda yaushe. Saboda haka yanzu za mu shiga ciki. Za mu fara da yanzu tun da na bidiyo na uku za mu ɗauko muku, za mu shiga new file. Muka shiga new file, ko kuma in ce bari mu koma baya, mu ɗauki wani file daga cikin namu sai mu editing, then sai mu sa mishi sunan shi, mu bashi na ukun shi kamar yadda muka saba. Saboda haka yanzu bari mu shiga kamar page ɗinmu na second.html nan. A wani lokaci kuma kamar haka za mu kawo muku wannan bidiyo ne akan mene, akan line break and paragraph. Line break and paragraph su ne kamar haka, wanda bari mu ɗauke wa'annan kodin namu da muka suke akan system ɗinmu. Za mu kawo muku code ɗinmu akan line break and paragraph. So shi paragraph wani abu ne wanda kowa ya san shi, kowa ya san menene so kamar haka yanzu misali tag na paragraph shine ke fara da fi shi ma a cikin tag kamar yadda kuka saba gani, misali kamar haka shine tag na paragraph. Sannan yana da closing tag, kamar haka. So open and close na paragraph kenan. Yanzu misali sai mu ce wannan paragraph namu ne, za mu yi text a cikin paragraph na don ku ga abin da yake magana. Misali ni ne paragraph. Ni ne paragraph, misali ni mistake. So paragraph namu na farko kenan. So sai mu ko in ce bari mu na muka muku misali ni ne paragraph na farko, ni ne paragraph na farko. Bari mu cire fi din farkon, then sannan sai na biyu, Hassan kai ne, Hassan kai ne paragraph na mene, paragraph na mene na biyu. Hassan kai ne paragraph na biyu. To bari mu save din iya wannan code namu ku ga me zai bamu output. Za mu save din shi, bari mu bashi suna mene paragraph. Mun bashi suna paragraph.html. Na kuma bashi. So yanzu ba ku ga output din mu abin da zai bamu. Kun gani? Yanzu zai baku, kun ga yanzu bai nuna mana yana da wani paragraph a ciki ba. Yanzu layin mu ya zama layi abu daya akan abu daya. Da paragraph na farko da paragraph na biyu suna kan layi daya. Means that ba wani abu da ne indicating cewa suna cikin paragraph. So paragraph abin da yake nufi kamar inda kuka sani ko a ina, paragraph dai layi na biyu ya sauka kasa amma akwai space a tsakanin su. Akwai dan space kamar double space ko uku. Kamar yadda kuka saba ganin shi, kamar da kuka saba yin shi a Word ko kuma kuke saba ganin shi. Yanzu misali paragraph na farko sai mu ce mishi fi open tag, then sai fi closing tag. Na biyu muna da shi ma fi open, then muna da closing p. So yanzu kamar yadda muka haka, bari kamar yadda ba ku wannan misalin wannan code namu na paragraph, bari in save din shi, let's ku ga yadda abin zai zama muku.
so yanzu muna ronin, ina so ronin to kawai ne ronin ga ne ya sauke mana shi ga paragraph din na farko, ni ne paragraph na farko, sannan Hassan kai ne paragraph na mene na biyu, ga ne ya sauke mana shi a ƙasa. Kun ga yadda paragraph yake a HTML code, sannan amma kun kula akwai layi a tsakanin shi, akwai dan tazara a tsakanin su. Wannan ba yana nufin cewa in zaka gina yanar gizon ko zaka rubuta test ɗinka ce duk test ɗin da kake so ya sauka ƙasa sai ka samu shi fi bane. In ka ce sai ka samu fi to test naka ba zai kyan gani ba, zai warware, zai buɗe a tsakani, ba zai ba ku abin, ba zai ba da ainihin actual abin da ake so na text na rubutu na kowane document ba. In kuna so ya ba ku irin wannan misali, ina so kuna ba ku haka, to yanzu sai ka cire, sai ka ɗauke paragraph ɗin nan. Misali mun cire fi ko akwai wani abu da muka, akwai ni tag da muke kira, da ake kowace programmers ke kira line break. Line break tag ne wanda yake dauke da keyword a ciki, keyword din br space / closing tag. Yanzu na bar ku haka ga kamar inda muka yi, layin mu zai zama akan rubutun mu zai zama akan layi daya. A haka yanzu rubutun mu zai zama layi daya ne. In ya zama akan layi daya, kun ga bai ba mu wani ma'ana ba. To saboda kana so daga iya wannan ni ne paragraph na farko, wannan ko Hassan kai ne paragraph na biyu. So kana so Hassan kai ne paragraph na biyu ya sauka, sai zama yanzu ba paragraph, yanzu misali ni ne line ko line B misali, line break, line BR na farko. Hassan kai ne line BR na mene na biyu. To saboda haka yanzu sai mu dauki a nan gurin a tsakanin su, sai mu dauki tag, sai mu sa tag na break, sai mu sa mene VR, nan VR sai kai space, sai ka bada, sai ka sa slash, sai ka kulle. So yanzu wannan break din shine zai bamu dama layin mai sauka kuma kusa kamar yadda irin single space, kamar kana tafi a cikin word ka sa akwai single space, akwai double, akwai da sauransu. To wannan shine zai bamu space na single din. Na single kuma shine yanzu misali bari mu saving gani, muka saving za ku ga yadda abun yake zama. Bari mu roni, ko kuma roni ya bamu normal single spacing a ƙasa. To in kana so ka rubuta test ɗinka, ga iya inda ke so ka saukar da shi ƙasa, ya zama ka sauka ba space, shine aka ce line break dama. In ka zo je gurin line da inda ke so ka yanke shi ya sauka ƙasa, kawai sai ka samu break, sai ka samu wannan BR. Shi bi ma'ana wannan BR, bari mu koma baya, bi ma'ana shi wannan BR space slash ɗin nan yana da wani abu ɗaya, shi bai da opening ko closing, single tag ne. Single tag kuma duk inda za ka sa single tag a cikin HTML code, na farko dora za ka shi kadai, sannan da wannan slash in baya zo a farko. Kun ga kamar da sauran suka sai HTML da sauransu slash in ya zo a farko ne. To shi wannan zai zo a gaba ne, inda single tag ne. Single tag yana gaba always, kawai shine zai baka abin da ke so, kamar yadda muka yi muku wani. Yanzu misali a cikin code nan namu, bari mu dan kara da wani abu. Saman nan sai mu sa, ko a tsakiyar nan sai mu sa paragraph, sai mu sa feed din, bari mu yi, sai mu sa paragraph closing sai mu kara ce fi closing tag. To a tsakanin feed nan zai mu sa ni ne paragraph, ni ne paragraph. So mun sa wannan, bari gani so abin da zai bamu yanzu, zai yanka tsakanin kuma dan bada space da muke magana akai. in kuna biye da mu za ku ga dalla za ku fahimci abin da muke magana, code da muke magana akan HTML za ku same shi ya fita muku yadda so in kai yadda muka ce. Kar ku manta a shi ba muku bayani kun ga tsakanin line break na farko da line break na ƙasa mun samu paragraph a tsakani. Paragraph din sai ya rarraba saboda fi din wannan shigan paragraph din shi yasa sama ya samu space mai tsawo mai fadi, ƙasa ma ya samu space mai fadi saboda akwai akwai paragraph tsakanin su. To sai magana na manta ba muku bayani ba a video mu tun daga na farko ba muku bayani ba shine shi Notepad++ zan za ka same shi bai da wahala. Za ka shiga browser ɗinka, ka shiga Google, ka shiga Google za ka yi typing kawai Notepad++, kawai sai ka clicking. In ka clicking kawai page ɗinka na farko, link ɗinka na farko kawai ka danna shi. In ka danna za ga different type of
shi Notepad++, sai ka ɗauki na farkon za ka an sa Notepad++ installer. Notepad++ installer ka ɗauki shi wannan kawai kawo kai ka click din shi zai buɗe maka download ne direct. Kawai na buɗe maka download zai sauke maka shi. Ne sauke ba wani nauyi bane. Gaba ɗayan shi bai wuce 3 MB ko 5. Abu ne mai very light by nauyi. Saboda haka wannan bidiyo na insha Allah za mu tsaya a nan gurin. In wannan bidiyo ya muku daɗi muna ƙara jaddada muna ƙara roƙonku to Allah ku mana liking ku danna ƙararrawar nan sannan ku yi share ku subscribe ku mana subscribe mun gode Allah ya bar mu tare.